sannan ku da zuwa video scribe video scribe na ura ne don kirkira farin allon gunki video scribe yana da sauki sauri kuma babu zada za ku iya kirkiran gunkuna masu kyau a video a karamin lokaci wanda ba sai an gyara su don kyau ba in za a fara a je www.videoscribe.com a samo aikin to mu fara sannunku na da daga sparko a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku kirkira farkon allon scribe a ajiye shi shiga cikin video scribe da email da kalmar sirri a danna maballin sabon scribe akan allon aiki sai mu fara da farin zane mu gina abu na farko da muka gani don kafawa zan dada hoto ta danna ƙara sabon maballin hoto in za a bude labarin hoto za ku ga hoton da aka amfani da su ba da jimawa ba suna nan don amfani kuma A bincika cikin ɗakin karatu mu da neman babban adadin hoto mai inganci so din manyan shiryayyen fayiloli ne wanda za a iya gungurawa muna samun sabon hotuna ko da yaushe kuma ana sabunta library da hotuna sama da 5,000 kyauta zabi da yawa za a iya bincika maballin don neman wanda ake so za a iya ganin hoto a matsayin karamin hoto amma in ana son kusanci kawai da na ta dama sai a duba in kun yi murna sai a danna hoton shikenan an ƙara a kallon akwai sauki wajen sake girma da sake matsayi kawai a danna kuma a jalin zamu computer wannan shine haskaka hoton mu da za a iya amfani wajen kirkira salon wayo wa ƙwararru kuma za ku iya shiga da naku hoton a cikin video scribe zan shigo da allon fuska daga layin maballin ƙara sabon hoton amma za mu amfani da maballin shigowa za a iya shigo da hoto daga yanar gizo ta shiga cikin URL ko daga computer na samu allon na ajiye shi a gida sai a nemo a zabo hoton da ake so yana aiki da mafayiloli SFG JPEG PNG da GIF sai kuma abu na gaba a samu ƙarin tsari za a iya zaben yanda ake son hoton ya fito akan allo bari mu samu wannan hoton da za a zana sai mu bayyanar da ake mafi kyau don ƙarin hadadin camera da mai daukar hoto abu na gaba mu samu rubutu danna sai a ƙara sabon maballin rubutun a nan a rubuta sako cikin akwatin wajen amfani da dawo maballin sararin rubuta akan layin yawa za a iya daidaita launin jeri da kuma tsarin kamar haka mu je mu shudi don dacewa da launi mai haske daidaita tsakiya kuma ina tsammanin zai dace da wannan farin jirgin tsarin ma da kyau sosai idan aka bincika tsarin a cikin layin taimakon mu za a samu ƙarin bayani yadda za a ƙara tsari a cikin video scribe a danna sako a ƙara zuwa allon sai a saka shi a matsayi da sake girma irin hoton kamar haka mun kirkira wasan mu na farko da hoton da kuma keɓaɓɓun rubutu shirya su bari mu duba shi kafin mu gama za mu ajiye aikin saboda mu dame aiki da shi kuma a shirin mu na gaba maballin ajiyan na sama a nan za mu bada suna in kana jin tsari za a iya raba su cikin manyan fayiloli a kirkira sabon fayil ko a yi amfani da sauke ƙasa tsarin takarda in za a zaɓi fayil ɗin da aka kirkira maballin zai ajiye mana aiki tsakanin video scribe akan computer za a iya zaɓen abin da ake so a ajiye aikin video scribe gunkin maballin zai saka shi video scribe ɗin a babban fayil don haka za a samu dama a sauran na'urori ko za a iya aikawa da adana a fayil banda video scribe yana da amfani in za a aika ma wani yayi aiki za a iya kirkira farkon wannan a kuma ajiye aikin a shiri na biyu zan nuna yadda za a matsar a kuma saka matsayi abin hoto duka wannan zai taimake mu mun gode da kallo sai mun sake haduwa yawwa ina fatan kuna kan bin mu da kallo to mun ga kirkiran allon mu a shiri na daya yanzu sai ku natsu ku ga yadda za mu zana ababe mu kuma saka musu rubutu na gode da lokacinku mai albarka ina fatan kuna samun karuwa mai amfani kuma kuna fahimta mu je zuwa don kallo barkan mu da warhaka mun da daga sparko a shirin mu na daya mun kirkira farkon wasa kuma mun ajiye
yanzu zamu bude shi anan akan allon aikin mu. Bari mu duba mu ga me muke da shi. Za a zuƙo da video scribe ya bayyana sosai akan kowane hoto in aka zana, amma za a iya canza ta saita matsayin abun hoton. In za a saita, jawo allon cikin matsayi, saita yadda kake so, sai a zaɓi abun amfani a matsayin abun hoton ta riƙe maɓallin sarrafawa ko maɓallin umarni. Sai a danna a kansu akan layin lokaci. Danna maɓallin a fara ɗaukan hoto. Yanzu duka hoton da aka zaɓa, za a zana idan bayyana tare da gungura ko amfani da shi anan. Za ku ga sararin da za ku yi aiki da allon na cikin iyaka. Za a iya shimfiɗa aikin a kowane kwatance, sai a halitta a fara wasa na biyu. Sanya a ciki, kuma zuwa wani sabon wuri akan allo, sai a danna a ja wajen da ba komai. Tun da ma a da, za a iya amfani da maɓallin kibiya. Kamar yadda muka ga ɗaya, zai ƙara ba da wuri a gina wancan lamarin. Mu fara da saƙo. Za mu zaɓi hoto daga shimfiɗar file. Za mu iya yin shi mai kyau da girma don ya tsara bangon wasan mu. Mu kawo mutum. Da takardu. Sai mu saka su a matsayi saboda ya yi kamar yana tafiya akan aikin makaranta da kuma zane. Hoto na kan allon za a iya goge su kuma anan mu cire saƙo daga sama. In za mu yi sai mun buɗe laburaren hoto, sai mu duba inda babu, mu zaɓi farin hoto, sai mu sake girma don mu rufe wanda muke so mu goge. Za a iya canza hannu da biran mutumin saboda hannun ya shafa da yatsun shi ko kuma abun gogewa kawai. A buɗe ƙaddarori akan inda ba komai hoto, sai a je wajen shafin zanen hannun a duba wanda ake so. Mu je wajen magogi, yanzu in kuka duba, hannun zai goge aikin. In komai ya daidaita a wajen da ya kamata, don abun wasan a zaɓa duka alaman a wannan wasan. Sai a saita abun hoton kuma. Kamar a wasan mu na ɗaya, yanzu mu ɗan duba duka video scribe ɗin mu. Zuwa yanzu, muna da wasan farko, sai abun hoton ya zo ƙasa ya zana wasa na biyu da kyau. Kar ku manta a ajiye canje-canje saboda tsara halittar wasa. A shirin mu na uku, za mu kalla yadda za a ƙara ajiyar murya da kuma waƙar sauti a video scribe ɗin mu. Mun gode da kallo. Da fatan dai ba ku gaji da ni ba. Wannan shine shiri na ƙarshe akan Spaku. Ku natsu ku kalla yadda za a yi ƙwararren bayani akan yadda za a saka murya da waƙa a video scribe ɗin mu. Mu je zuwa don kallo. Sannun ku, ni ne Salmat daga Spaku. Akwai mu da suka wuce mun koyi yadda ake ƙirƙira al'amura da kuma ajiye aikin scribe ɗin mu. Yanzu za mu saka ƙara. Akwai hanya biyu na sauti anan, ƙarar sauti da ɗaga murya. Ba sai an saka duka sautin ba, amma akwai girma wajen haɓaka bidiyo. Mu fara da saka ƙara. Wannan gunkin da kayan aikin yana buɗe laburaren waƙoƙi da suke ciki. Akwai waƙoƙi masu bala'in yawa da za a zaɓa. Kowane waƙa yana farawa da hankali sai ya yi ƙarfi. Kan ma'aunin natsuwa zuwa nauyi, ɗis-ɗis ɗin nan yana nuna nauyin waƙa kenan. Za a iya samfurti da sarrafawa daga natsuwa zuwa ƙarfi. A gungura sai a zaɓi wanda ake so. In ka samu waƙan da kake so, za a iya shigo da file na MP3 daga kwamfuta ko a saukar daga yanar gizo ta amfani da URL. In an zaɓa waƙan, za a saita muryan zuwa maɗaukin bidiyon ya fi ƙarfin waƙan. Sai a danna maɓallin a ƙara ma scribe ɗin. Yanzu kun ga gunkin ƙarar sautin mu ya koma shuɗi, yana nufin scribe ɗin mu yana da waƙa. Sai mu duba mu ga yadda waƙan ya yi. Yanzu don wajen ajiye murya, ƙara ma scribe ɗin mu labari, mu duba wasan scribe ɗin mu. In an yi magana matuƙar an danna maɓallin igiyar wasan scribe. Ta hanyar za a iya saka lokaci a murya ta gani, sai a tabbatar suna goyon bayan juna. Ku tabbatar kuna zaɓa microphone ɗin ku don ajiye recording. In kun danna recording, to za a ƙirga don a fara. Mu je zuwa.
Maraba da zuwa Video Scribe akwai shirin taimako akan Video Scribe a shafin taimako inda ake amfani da Video Scribe a aji ko sana'a ko kuma jin dadin rayuwa. Za mu taimaka muku wajen yin videos masu kyau da annashuwa. Kar ku ji tsoron amfani da muryanku a recording duk lokacin da kuke so. Kawai a goge sai a sake wata tafiyar. Za a iya daidaita girma a nan don daidaita tare da sauti. Yawwa! Za ku iya shigo da MP3 don ajiyar muryanku daga computer ko yanar gizon URL. Maƙwallonmu don sanya ajiyar murya. Ƙarin amfani a rubuta don yin recording shi da sauri sai a tsara rubutu don su dace. Za ku iya ganin shi kamar baƙon hanya don tafiya but yanayi za ku iya maganar motsi don ƙirƙirar bayananniyar murya mai gudana. Za ku iya daidaita gunkin, hutu, canza lokacin marubutunku da hotuna don aiki tare da muryanku da kuma inganta labarinku. Zan nuna muku yadda za ku yi shi a shirinmu na gaba. Sai mun je zuwa. Maraba, Salmat daga Sparko. Ina tare da shirinmu na hudu. Mun riga mun ƙirƙiri al'amuranmu da saka sauti. Za mu koma don mu gyara mu abin da muka ƙirƙira. Sai mu nemo kiɗa a Scribe ɗinmu. In za mu tsara Scribe ɗinmu, za mu iya canza hanyar bangon Scribe ɗin. A nan wajen saitin bango, za mu iya daidaita launin kala don juya allonmu zuwa baƙin allo, kwalin jirgi ko kuma takardar misali. Amma wannan Scribe ɗin mu ajiye farin allon a gefe. Ta hanyar danna wannan tefo maɓallin, za ku iya buɗe labirarin hannu da biro sai ku zaɓi wanda kuke so. Wannan za a sake rubutu shi da kowane hannu da aka zaɓi abubuwan mutum. Kowane rubutu ko hoto da kuka ƙara a kan allo yana fitowa a ƙasan nan. So yanzu yana da sauƙi wajen rubutu na ta ƙarshen labarin. Amma in kuna so ya faru a farkon bidiyo zan yi shiru har zuwa lokacin da ina son gunkin daga lokacin. Za ku iya ƙara mabuɗin saiti don samun zaɓuɓɓuka. Ku danna wanda kuke so ku gyara sai ku buɗe tsari mai sauri. Akwai su da yawa, but za mu duba kaɗan. Tsari mai sauri nan yana da kyau wajen daidaita lokaci. Ba da rai yana nufin a jawo duka ƙashinmu. Pause yana nufin mu tsayar kafin mu je na gaba. Sai kuma transition shi ne tsawon lokacin kamera ya matsa zuwa sabon matsayi. Wannan nuna layin rubutu ne kawai. Yanzu mu dawo da hankali zuwa sakan ɗaya. Yanzu mun samu komai akan allonmu ya dawo zuwa bidiyo, amma akwai abubuwan dabaru da yawa na amfani kuma za a iya ƙirƙirar sakamako masu kyau. Mu yi amfani da shi a takardarmu na aji. Sai mu danna wanda muke so mu matsar sai mu buɗe. Za mu iya zaɓen shiga daga tsarin sauka na ƙasa. In kun ƙirƙira shiga, sai ku daidaita inda kusurwan hoton za ta fito saboda shi da kuma motsin shi. Za ku iya zaɓen hannu daban don ganin motsi, sai ku je wajen zanen hannu, ku danna ku zaɓi wanda kuke so. Za mu saita wannan hannu ma wannan ne kawai, sai ku buga don ku tabbatar ya canzo. Akwai wani babban sakamako wato gushewa. Za ku yi amfani da shi don abu ya ɓace a hankali a kan allon ba tare da hannu ba. Wannan zai yi kyau ma hoton allonmu na shigowa a shirinmu na ɗaya. Za mu nemo sai mu buɗe sai mu zaɓi gushewa daga ajiyewa a ƙasa. Mu ga yadda wasan yake. Akwai su zamba da fasaha da ya kamata mu gwada. Ku kalla shigo ciki, gushewa da amsoshi nan da nan a shafin taimakonmu. Za ku iya tsara kalolin hotonmu. Zan nuna muku yadda za ku zaɓi hoton da kuke so ku gyara. Sai ku buɗe wannan mutum ne a nan. Za mu iya canza launin fatan, launin gashin da kayan ta ɗauko kalolin. Za ku iya saka shi ya yi kama da wani ko wanda kuka sani. In kun duba labirarin hotonmu, mu duba launin kala mai tsari mai alaman gunki. Akwai hanya mai sauƙi na yi ma hotunanmu. Gano yadda za a yi, kawai ku garzaya wajen shafin taimakonmu sai ku nemo sakamako ko canza launi. Yanzu mu duba Scribe ɗinmu a baya mu ga canjin da muka yi a aikace. Za mu ga hannu da muka zaɓa, allon taimako na shigowa, gushewa cikin shiru.
sai muka sauko zuwa allonmu na biyu domin rubutu yayi tashe nan da nan. Mun tsara launukan da takardun su yi motsi da hannu, saboda haka canza ya nuna bambanci ta hanyar kawo scribe cikin rayuwa. A shiri na biyar zai zama akan bugo scribe. Za mu ƙirƙira bidiyo daban daga aikin mu sai mu raba a ƙofofin watsa labarai. Sai anjima, nagode. Lale, ni ne Sarmat daga Spako. Na dawo da bidiyo na ƙarshe na wannan shirin. Mun gama aikin mu da al'amura biyu, sauti da kuma sauran gyara. Yanzu lokaci ne da zamu juya aikin mu zuwa bidiyo. In kuka je wajen maɓallin bugawa, za ku ga duka zaɓin na ƙirƙirar file ɗin bidiyo da rabawa a Scribe. Za ku samu damar zaɓen dangane da in kuna da kuɗin biya, wato subscription ko kyauta in kuna da kuɗin biya. Ku danna akwatin don ku ƙara tambari a matsayin alamar ruwa. In kuma ba kwa so, za ku iya cirewa wannan don buga PowerPoint. Zai mayar da bidiyon ku PowerPoint slide. In kuna so, sai ku gina nunan faifai a kusa ko ku ƙara a gabatarwan ku. Wannan zai bar ku ku buga bidiyon ku a kai tsaye a YouTube. Ku bashi suna, ku ƙara bayani, sai ku shiga YouTube, ku saka a shafin ku. In kuna da megabyte, za ku samu ƙarin zaɓi na bugawa a Scribe a show.com ko rabawa a kan layin dandamali. Za ku iya bugawa ma jama'a ko sirri ko kuma bidiyo masu yawa. Za ku samu hanyar aika ma mutane su raba. Show.com zai ƙirƙira bidiyo muku, za ku samu email, sai kuma abu na ƙarshe, wannan maɓallin zai bar ku ku ƙirƙira file ɗin bidiyo ku kuma ajiye shi a computer. Za ku iya zaɓa daga kewayen tsari da saiti mai inganci. In kuna son na kyauta, za ku zaɓa MOV ko WMV. In kuna da megabyte, za ku samu ƙarin tsari a na kyautan ku. Za ku iya buga bidiyon ku da inganci har 640, amma akwai MB har za a iya kaiwa 1080. Wato cikakken kuma za a samu firin mai girma. Sai ku ba da suna ku zaɓa wajen ajiya. Yanzu muna da Scribe da sauti ga sakamako mai kyau da buga a matsayin bidiyo. Wannan ya kama ƙarshen shirinmu. Ku tuna, za ku iya samu wasu shirin a shafin taimakonmu. Na gode da kallo, ina fatan za ku ji daɗin yin bidiyoyin ƙwararru na musamman da Video Scribe. Sai na gan ku. Zabi wani mabale da aka amfani da shi don farawa Video Scribe. Zabi wani mabale da aka amfani da shi don a danna aiki. Zabi wani mabale da aka amfani da shi don nuna aiki. Ku turo da amsoshinku ta saƙon rubutu zuwa wannan lambar na sama.